Assalamu alaikum masoyana maza da mata. Sunana Honorable Muhammad Sani Gwanki, producer kuma mawaƙi kuma sannan mai zuba kuɗi da shirya fim a masana'antar Kannywood. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Safara'u. Ke Safara'u, ke Safara'u, ke Safara'u, wallahi tallahi ki iya bakinki, ki iya bakinki. Kin fito cikin masana'anta kin fito cikin social media kina ta zagin 'yan masana'antar Kannywood ko? Ke ba 'yan masana'antar Kannywood bane. Amma ki sani a masana'antar Kannywood dai akwai wanda ya haifi ubanki, ya fi ubanki kuɗi, ya fi ubanki komai da komai. To na rantse da Allah Safara'u daga yau sai yau in ki ƙara fitowa social media kika zagi wani daga cikin 'yan masana'antar Kannywood ko kuma Kannywood ma dukanta, sai na tattara mutanenmu wanda suke Jidda, suke Makka, suke Riyadh, suke Taif ko suke Oman. Duk yanzu mutane da yawa sun sassako aikin hajji. Wallahi sai mun taru mun je harami muna kuka muna roƙon Allah Ubangiji ya wulaƙanta ki, ya tozarta ki in ke ba mai shiryuwa bace. To in ƴar halacce ke Safara'u ki ƙara fitowa social media ki zagi ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ko Kannywood, kake ga an muke shiru don ba ma garin ne. Yawwa. Ke Safara'u in ban da Kano ma ina ne za su ɗauki baƙar kadara, baƙar jaraba. Kawai dai Kano gidan tausar jama'a ne. Kin gane? Amma wallahi in ban da Kano ma ba inda su ɗauki wannan. Kawai Kano ko da mai ka zo an fika. Kano gidan tausar jama'a ta daba tumbin giwa. To amma ki iya bakinki. Ki iya bakinki da 'yan masana'antar Kannywood. Kina ji? Ki iya bakinki. In ba haka ba wallahi zaki nadama. I'm telling you zaki nadama wallahi. To